ta tabbata abinda Madaki ta yi jarumar da suka ɗau waka tare da Soja Boy ba wai ita kaɗai ce a gurin ba, suna tare ne da Soja Boy. Ni da Allah na fito ne in yi magana a kanki Iftihal Madaki. Nuna kin raina ubangiji abinda kika nuna kenan, ba wanda ya isa ya gaya miki gaskiya. Kina ba kila Bahaushiya ce ke ko ban sani ba, ko yare ce dai ke ban sani ba, amma kina yar musulmi jikan musulmai ki fito ki irin wannan shigar. Mu wallahi irin wannan abin da kika yi da marar da kika yi mun san kin bar masalancin, amma a ce kina kirarin ke musulma ce kina irin wannan abin. Muna kiran ki da babban murya, ba wai dan ba ma son ki ba, ki ji tsoron Allah, ki bar irin wa'innan abubuwan da kike yi, saboda abubuwa ne wanda ba su dace da 'ya'yan musulmai ba. Saboda yanzu kila kin yi ba a miki magana ba, za a ga kamar abu ne kika yi mai kyau. Yara masu tasowa ko irin kawayenki ko irin fan ɗinki za su ga irin abin da kika yi, su ga kamar abu ne mai kyau. Ki ji tsoron Allah, ki tuban man Allah, ki sauki je ki goge wa'innan bidiyoyin da kika yi. Yan kuɗaɗen da za a baki ne kila kike gani, su ne suka rinjaye ki, kika fito kika yi wa'innan tallan. Saboda ke bari gaya miki manyan celebrities ma 'yan kwallo akwai wanda ake ba matalla wallahi na giya siki, saboda su suna ikirarin su musulmai ne ko suna inkarin abin da bai da kyau. To dan girman Allah ki ji tsoron Allah, ki je ki goge wa'innan abubuwan, saboda wannan abu ne ba mai kyau ba. Ire-iren ma masu sha'awar irin wannan abin muna kiran ku da babban murya ku ji tsoron Allah, saboda wanda yake so ya haɗu da Allah salin alan to dole ya bi Allah. Sabida na rantse miki da Allah, wallahi idan biki tuban mu Allah ba, Allah ya kama ki, wallahi tun anan duniya za ki gane ke ba kowa bace. In Allah ya baka lafiya, ya baka abu ne fa dan ka, yace wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ya fa halicci mutum ne da aljani ba dan komai ba sai dan su yi bauta. Ki ji tsoron Allah, ki je ki goge wa'innan bidiyoyin da kika yi na fasikanci. Wallahi kin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa in karshen duniya zai yazo zaka ga mata khasiyatun ariyatun ma'ilatun ka asni buktil ma'ida lan yadkhulna aljanna wa lan yajidna riya. Ba za su shiga aljanna ba kuma ba za su ji karshen aljanna ba. To dan girman Allah ki ji tsoron Allah, ki je ki goge wa'innan bidiyoyin da kike yi, saboda wannan ba abu bane mai kyau. Dan girman Allah ki daina. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Saboda wannan abu da kika yi wallahi ya girgiza mu, kuma wannan abin da kika gani wallahi zai iya jawo mana bala'i a mana girgizar ƙasa wallahi. Za ku tabbatar da abin da muke faɗa muku nan da 'yan lokaci, musamman idan kun yi mana subscribe kana kun danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin duk wani labarin da muka wallafa da sauri. Za mu saka muku bidiyon nan ba da jima'a ba, duk da cewa mun samu wannan abin a wata manhaja da ba za mu iya kiran ta na gaskiya ba, domin ana nan ana tantancewa abin normal bidiyo ne na gaske ko kuma dai wannan zakwakwarar intanet ɗin ne wanda aka fi sani da AI ta haɗa bidiyon. Abinda Madaki ta yi ya ja kan ya sa musulman arewa gabaki daya sun fito suna ganin abin da ta bai kamata ba, wasu ma har da kuka, musamman yadda ake kyautata mata zato. Duk da dai an ganta da jarumi Soja Boy, wanda shi kuma jarumi Soja Boy ana ikirarin da a wasa ce kan cewa dole sai an ringa yin wasu abubuwan ana fita daga musulunci, domin yana ikirarin cewa ai sana'an nan tasu ba wai musuluncin bace. Duk wanda aka gan shi a sana'ar za a iya cewa ma kawai ya kauce ne. To don haka me zai sa a ringa yin abu kawai don idan mutane, a ringa yin abu kamar dama ba mutanen, ko da ba mutane ana yi. Wannan ra'ayin dai Soja Boy ne, amma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.